A wani gari mai ɗimbin tarihi akwai wata masarauta mai ƙarfin mulki inda take da wani sarki wanda Allah ya bawa komai a duniya, tun daga tsibin tarin dukiya na zinare da azurfa, zubar daji, murjani da jauhari, har ma da kuyangi kyawawa da kayan lambu da dukkanin wata ni'ima. Sai dai yana da damuwa babba guda ɗaya, yana da matuƙar ƙiba ta hanyar da ko zama akan kujeran sarautarsa a fada baya yi, idan kuwa za a fita a dawakai sai dai ya taka a ƙasa, yayin da dogarawa da masu gadi suke kan dawakai. Ko lokacin bukukuwa abin da ke faruwa kenan. Wannan abu yana matuƙar damunsa, har yakan zauna ma a wasu lokuta ya yi ta kuka. Masu magani daga ko'ina sun zo sun yi ta bashi magani yana gwadawa, amma ba a dacewa. So yake a bashi maganin da zai rage ƙiba, shi ko ya alkawarin duk wanda ya bashi maganin da ya rage ƙiba lalle zai yi masa kyauta mai tarin yawa. Ƙarshe har ya fusata, inda ya ce duk wanda ya zo ya ƙara bashi magani bai yi aiki ba sai ya kama shi ya sa a kurkuku. Wata rana sai wani shahararren mai magani ya zo, inda ya nemi ya gana da sarki akan wannan cuta tashi ta ƙiba. Dan Allah, ka taimaka ni malam. Sarki ya roƙi mai maganin nan ya bashi magani, idan ya warke zai masa goma ta arziki, inda mai maganin ya ce zai je ya bincika washe gari zai dawo. Da ya je gida ya zauna ya gama tunani, yana ta tunanin yadda za a iya kawo wa sarki wannan magani na rage ƙiba. Washe gari mai magani ya taho wajen sarki ya yi shiru. Sarki ya ce me bayani? Mai magani ya yi shiru. Sarki ya daka masa tsawa ya ce kamun bayani mana. Mai magani ya ce abun ne ba daɗin jiran kai daɗe. Sarki ya ce menene, ka gaya min. Mai magani ya ce ai abin da na bincika na gani na gama cewa nan da kwana 40 za ka mutu ma baki ɗaya, don haka babu wani batun maganin rage ƙiba. Sarki ya daka masa tsawa ya ce wannan wani irin maganan banza ne, ku kama shi ku je ku kai shi kurkuku. Nan take dakaru suka zo suka kama shi, inda mai magani ya ce kai haƙuri ranka ya daɗe, gaskiya na faɗa maka. Haka dai aka je aka wurga mai magani a kurkuku aka tsare shi. Shi ko sarki ya shiga damuwa ta yadda ko abinci baya iya ci, kullum yana cikin tunani, yana kuma irga kwanaki. Yau kwana ɗaya ya tafi saura 39, yau kwana biyu ya tafi saura 38. Da daddare baya bacci, haka zai yi ta zaga tsakar gida, ya fito ya je can ya dawo. Wani lokaci ma haka da rana zai kama hanya ya tafi har zuwa kurkuku a ƙafa domin ya gana da mai magani ko akwai wani sauyi a binciken nasa. Amma mai magani haka zai ce masa babu wani sauyi a binciken nan, abin da na gani shine dai har yanzu nake gani, saura kwanaki kaɗan sarki ka riga mu gidan gaskiya. Sarki fa nan da nan ya fara ramewa, kullum baya iya bacci, baya iya zama, kullum sai dai addu'a, abinci baya iya ci, kullum sai dai kuka, sai rubuce-rubucen wasiya da yake ta yi, saboda ya ɗebe tsammani, saboda an ce masa wannan fa mai magani shararre ne, duk abin da ya faɗa tabbas sai ya faru. A daren kwana na 40 sarki ya zauna yana ta rusa kuka kamar ƙaramin yaro, yana ta neman gafara, yana rabon dukiya. Daga ƙarshe dai ya ga bai mutu ba, washe gari bai mutu ba, aka samu kwanaki bai mutu ba, sai ce kai a je a ɗauko mai magani a gidan kurkuku. Aka je aka taho da mai magani, ya ce kai mai magani, ka ce nan da kwana 40 zan mutu, ga har yanzu ban mutu ba. Sai mai magani ya yi murmushi ya ce ranka ya daɗe, maganin rage ƙiba ka nema in baka, kuma gashi na baka, domin gashi nan duk ka rame ka dawo daidai. Domin yanzu idan ka lura amma kan kujeranka kake zaune na sarauta, wanda da a baya baka iya zama saboda ƙiba da ya yi maka yawa. Sarki da kansa sai da ya yi dariya yana tafawa wannan mai magani, su ma sauran 'yan fada haka. Daga ƙarshe sarki ya tashi ya rungume shi yana masa godiya, kuma ya ce duk masoyinsa ya zo ya yi wa wannan mai magani kyauta. Nan da nan aka dinga kawo zinare da azurfa da kaya masu daraja ana bashi. A ƙarshe ya hau dokinsa da dukkanin waɗannan kaya
ya koma zuwa inda ya fito. Wani darasi kuka koya a wannan labari? Mu haɗu a comment section.